Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku. Yau muna ɗauke da wani shiri ne game da wannan kasurgumin profeso da kowa ya san da shi ya yi fice a faɗin duniya. Wannan profeso dai Abubakar Adamu Gwarzo ya fito ya yi wallafa wani bayani nashi mai ban sha'awa wanda ya kamata a ce kowa ya ji wannan labarai nashi da bakin shi wannan magana. Kuma yanzu ba da jima ba zan sara ku da bidiyon shi domin ku ga kuma ku ji abin da yake magana akai. Wannan farfesa dai kowa ya san shi ya fice a wannan kasashe namu, sannan wannan farfesa ya fito ya yi magana mai ban sha'awa kuma mai muhimmanci. Ya kamata kowa ya ji abin da farfesa ne yake magana akai. Wannan farfesa dai ni ma na yaba da abin da yake kokari akai, saboda gaskiya ce yake faɗa zahaririyar ta, kuma insha Allah kai ma in ka ji zaka ji daɗin abin da ya faɗi, kuma Allah ya sa kowa ya amfani da abin da yake faɗa. Ba tare da ɓata lokaci ba zan sara ku da bidiyon shi da ya yi magana akan abin da ya magana, ku ji kuma abin da yake faɗa daga bakin shi. Mun gode. Ga mutum da yana da kuɗi baya son hudar talaka, wannan al'ada ne na banza. Kaka yi mamaki mai shara shi ke da idea da zai baka. Ka je kana girman kan banza, kai profesa ne, kai mai kuɗi ne, biloniya ne, miliyan ka na banza. Idan ba kai collaborating da mutane ba za ka zama mutum ba. To wannan shi ke cutar mutanenmu, da mutum ya ɗan ji ɗan alat a banki da kyar ma yake ɗaga mutane hannu shi ne, tunda kayan banki na aiki. To masha Allah, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan bidiyo namu. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu kuma don na subscribe, da zaran mun ɗaura sabon shiri yanzu zaka gan shi amma alaɗin shi. Mun gode.